ɗari so ɗari so ɗari nawa zai kama? Naira 100. Ba profesa. Ɗari so ɗari so ɗari. Naira 100. Idan ka ci zan baka fa kyauta ko ɗari so ɗari so ɗari. Naira 100. Kenan sai a buga mu a rediyo. Dan madara. Na'am. Salamu alaikum. Amma alaikum salam. Barkanka da wuni da hutu da jin daɗi. To. Alhamdulillah. Okay, to yanzu kaga wannan nawa ce? Ya ka tambaya wani ce naira 100. Yawwa haka ake so. To ɗarin nan zan baka ɗari so ɗari so ɗari. Nawa zai kenan zai kama? 100. Ɗari so ɗari so ɗari. Nawa zai kama? Naira 100. Ba profesa. Ɗari so ɗari so ɗari. Naira 100. Idan ka ci zan baka fa kyauta ko ɗari so ɗari so ɗari. Naira 100. Kenan sai a buga mu a rediyo. A wannan ba ɗari bace ba? To a haɗa ta so ɗari. Kuma ita ma so nawa kenan? 100. Gaskiya amma a bigi zaki. Ko dan madara. Jiya zan ci ma ɗari so ɗari so ɗari. Ko kuma ka ce ne na ɗari. Miliyan 1. Ka ci gasar nan dan madara amma da ƙarfa. Ka san yanzu me zai faru? Kai dan madara. Ga ɗarin nan sai ka raba mu raba biyu. Ka bar rabi in baka rabi. Zo mana. Anya baka fara shan wani ba. Me da wai dan shi me a hannunka? La